Ra! AK don yaron arewa. Bring the beat back. Yaro boy in the building. Ha! Ha! Gida ne. Gida ne. Yaro mai yayi. AK don yaron no. Daga Bauchi da Jeta. Kai duka gida ne. Gida ne. Gida ne. Idan na rera su martaba ni uban gida haka suke gwada ni noma muke damuna da rani waka muke yi haɗi da noma saboda na iya ake ta jina ga yan mata suna tafina ake don zo ka sallame su yarinyar ta cika surutu tana da shef ga ta da manyan bus tana da kyau ga ta da zumbutu yarinyar ta ki ta zo mu gaisa ina da jirgi ina da baksa ina ta kyauta gida da mota ina da boza kina da kaya ki ban gaban mana ki kyala baya sabon ganga ne muka doka sun ce yake don Allah ya saka amin ya rabbi ku zo mu taka yaro mai yayi yake don ya danno daga Bauchi da Jeta kai ne ka gida ne gida ne gida ne kumar maza na tarwaza na karkasa na harkada na jaddada noron kuma mu waka na kutuma malam zaka sha guduma kai ma waye ne tukun kake ta rigima kana fadi a gari malam kana fankama daga yau ko majalisar ku zaka bazzama mun ba haka ba a soye dole ka sha sanduna karan bana an fada maganin barin bana maganin barin kai nega maganin na runguma kai maganin na hadama hey Tala modala that this flying joke started on my girlfriend because I know the girlfriend she get a good man friend so hop on my bad boy until now she don't trend give it perfect to a good man friend Yamada ne yaro mai yayi yake don ya danno daga Bauchi da Jeta kai ne ka gida ne ha yake don ne ai yaro boy in the building na kawo sabon ishara don Allah ya yi mini basira ake gani na a Aljazeera na bar haters na ta gulma ba da wuta like transformer ba ni tsayawa in na soma daga 1-1 sai mun fi 10 baby kayan da ki girgiza mun karkada sai ki dangwala mun dala zan baki tsabu ake don yana wucewa yan mata suna misali na kawo sabon tsari ake don dan zamani ya rabo yaran zamani baiwa daga Allah sarki ha sharaf to mani gas Umar Maniya da Tom sharaf Shaibu Kwaru da Maliya ba